Salamun alaika ya badaru tamam nur zalam da hazil kiram kanzul azam babu salam din musan kwayo mi kwaikwayon jagoranci irin na rasulullah. Jagoranci shugaba ba kamar sa, jagoranci shugaba ba kamar sa. Da sunan ka kaliki zan fara sarkin nan da babu kamar sa. Mai jiya mai yau har da gobe ba gajiyawa cikin ikonsa. Ya Allahu ka ƙara salati gun Mahamudu angon Hafsa. Jagoranci shugaba ba kamar sa. Alaye ka hada da sahabbai da auliya masu biyarsa. Yau na yi nufin waka ne kan jagorancin da babu kamar sa. Jagoran da babu kamar sa baya nuna yafi waninsa. Jagoranci shugaba ba kamar sa. Jagorancin da ba zalunci mai haƙƙi a bashi abinsa. Jagoranci na manzan Allah ne mai shawarar sahabansa. Wa ma yantiqu anil hawa ne Allah ne yake shaidarsa. Jagoranci shugaba ba kamar sa. Da kafiran amana ya zauna al'aminu suke kiransa. Shi ya baiwa mata 'yanci a barkashe su don matsayinsa. A barkashe su a basu gado kun ji irin adalci nasa. Jagoranci shugaba ba kamar sa. Yar dangin makazum ta yi sata sai aka nemi usaman nasa. A roƙi ma'aiki kar a yi haddi yanke hannun nata a fasa. Ma'aiki ya yi fushi ya ce ko da faɗi mace ‘yarsa. Jagoranci shugaba ba kamar sa. Idan ta yi sata shi zai yanke hannun nata san bai fasa. Mace za ni tsaya da kasida na jace ta annabi mai sansa. Jagoranci shugaba ba kamar sa.